Alhaji, wai har yanzu baka yanke shawara akan tafiyar nan ba? Na gama yanke shawarar haƙura da wannan tafiyar tawa. Domin ban yi bikin ɗin jirgi ba. Kin san yadda hanyar nan tamu take. Hanyar babu kyau musamman wannan hanyar da zan bi. Gaskiya ne Alhaji. Tsaro ya karanci a ƙasar nan tamu yanzu. Saboda shekaran jiya ma aka an so mijin ƙawata naira miliyan 3. Wai sai yaushe tsaro zai tabbata a ƙasar nan tamu? Sai lokacin da jama'ar ƙasar nan suka gane gaskiyar roman bakan da ake masu. Wajibi ne mu kawo canji ta hanyar ƙuri'ar mu. Matukar ba a samu canji ba, to har gadon baccin ka za a bi ka a kama ka. Saboda haka ya kamata mu yi shiru mu saurari inda ake daka. Domin haske a cikin duhu baya ɓuya. Gaskiya ne Alhaji, shekara 4 kenan yanzu. Har yanzu al'ummar ƙasar nan sun kasa gane Monday da Sunday. To, haka ne, Allah ya mana canji. Amin.